To, ni ma bai san ma me zan ce ba, yau ina gazon a hular kanina ne dan Bello. Ni ma an fara da zama comedian, tun da an ce wai faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa. Kuma duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai doka. Ina magana ne akan wannan sabuwar dokar ta canja fasalin haraji. Ba wani abu ba ce face wasa da hankali. To, magana kake yi ta kana ƙoƙari ka yi ta aliki akan abin da baka sani ba, abin da baka karanta ba, abin da baka fahimta ba. Ba wai malaman addini suke ƙoƙarin yi ba, hatta su kansu 'yan majalisar ba su fahimci abin ba, don karatu yana musu wahala na tabbata. Kamar yadda ake cewa, ban san wanda ya faɗa ba, amma na yawan faɗi a turance, in kana so ka ɓoye wani abu da ba ka so ɗan arewa sai su kashi a littafi. In ma ka saka a littafi, ba shi littafin ya tafi da shi gida. To zai ta dafansa ne, ba ma son karatu. Ba mu fahimci dokar ba, ba mu tsefe ta ba, amma muna ta budum-buduma a cikinta. Wai hadda malaman addini. Wanda ku, o, in kun ganta dukkan jama'a fahimta kuke yi. Mutanen da ku aka haɗa baki, aka yi zaɓen nan, aka zaɓi mutane ya ɓaɓɓu. Hadda wani a cikinku, wani babban malami ni ana jin cikawa, ana jin wani kunya. In babba bai ji kunya yin ƙarya ba, to yaro ba zai ji kunya mai da masa da martani ba. Wai hadda wani muslim-muslim ni dai. To me muslim-muslim ɗin ta yi? Wani shi kuma ya ce Christian muslim. Me ta yi muslim-muslim ɗin? Ga wahalar da ake ciki, ga masifar da ake ciki, kai kana can kana dunƙule kuɗaɗe da kake karɓa, ka yi shu ba ka fitowa. To wallahi tallahi amana ce Allah ya baku. Ta ilimi, ilimi amana ce. Bakarin duk girman gebenka, duk girman babban rigarka, duk girman rawaninka. Wallahi lazi la ilaha illallah. Wataƙila wanda yake sassaƙa ko yake ci da ƙyar yana tura babu ya fi ka daraja a wajen Ubangiji. To wannan littafin da nake da riƙe da shi caye kishi na ƙasa ba ruwansa da jam'iyya. Yes, ga shi nan makaranta magani. Ba ruwansa da jam'iyya, ba wani maganar jam'iyya. Ba wani juya shi sama a ƙasan ma. Ko in juya shi sama da ƙasa, haka. Ba wani jam'iyyar jau NPP, ba wata PDP, ba wata APC, in aka je majalisa bukata ce kawai. Magana kan mu gaskiya. Alima da kin gini da shugaban da mataimakin shugaban majalisar dattawa Jibril suna ta bayanai akan yadda abin yake tun da ma ya ma shiga karatu na biyu. Magana kake yi ta watakila nan gaba kaɗan baka ankara baka ji ya zama doka, to ya za ka yi da shi? Shi dai kofa masanin tattalin arziki ne, Bagau ma masanin tattalin arziki ne, ban san inda mu shi masanin meye ba. Amma sun ce a cikin 'yan majalisar ma akwai wanda ba su fahimta ba. To ai tsifa dalla-dalla a gane me doka harajin. Shi kofa ya ce dokar ma za ta taimaka wajen rage wa ƙananan sana'o'i da masana'antu wahala tun da ba su biya haraji ba. Za ta taimaka wa ƙananan ma'aikata tun da wannan harajin da ake cewa fi za a cire shi. Za ta taimaka wa 'yan makaranta da suka gama ba su samu aiki ba. Wani za su karɓi hayar gida, za a cire musu wannan harajin da ake cewa VAT daga cikin abin da za su biya da wannan gida. To ta yaya talaka zai fahimta wannan dokar harajin? To su gwamnoni ne suke wannan baba tuno gwamnan Arewa? A'a, ni da yawa suke bani wallahi suna wata magana wai gwamnan Arewa. Ina Arewa take? A ina? Ga bankin Arewa kun bari ya mutu. Ga jaridar Arewa kun bari ta mutu. Ga kamfanin Arewa na NDC kun bari ya mutu. Ba kwa iya yin komai a jihohinku sai halin kusu ne ko ya kuna ganin dai dan goku da Arewa ya haye Bello yanzu ga halin da yake ciki. Shi ma gwamnan ne na Arewa, da ina nan shi ma da za a yi wannan batun da shi ba zan gyara hulata. To magana kake yi dai talaka fa kawai, ba amfani ake da wannan damar a ɗauki hankalinsa daga damuwar da yake ciki, damuwar rashin wutar lantarki, rashin abincin da zai ci, rashin tsaron da zai je gona, damuwar tsadar mai. Wai amma a cikin irin wani halin da ake ciki, wai ake zargin a kamfanin NDC ya yi wata flasha a wadatar mai da take fatakwal. Kai iko sai Allah. Wallahi tallahi ni ina ganin talaka kai ma da laifinka, kai ka je ka zaɓo mutane ga ɓaɓɓu ka aika a Abuja. Saboda suna biyayya ga jam'iyya, suna biyayya ga iyayen gida, suna da kuɗin da suke watsawa, talaka ya zama kuma kamar ɗan tsako da ka watsa masa sai ya karɓa. To ni ina kake shi gidan ma saboda abin ya min nauyi.
abin da nake cewa shine ya kamata ku san wa za ku zaba ku tuwa abu shekarar 2027 da nisa duk da an kusa a cirabi amma akwai dokar da ta ba wa ka dama bayan ka tuwa wakilcin ka dawo da shi zan ma je INEC duk na taba karbowa in karbo wannan dokar mu dinga karanta ta daki daki domin mu san zaman ɗan Najeriya su san cewa yanda ka aika to ba zan je yi bari yanda ka aika wannan mutumin to zaka iya dawo da shi kaman mutum da ka aike shi zaka iya fasawa gobe ka kira shi ka aiki wani dokar ta ba da dama kai a kawo kai kiranye kai kana da mutum sai ka aika wani dokar ta ba da wannan dama to ni dai wasu a shekarun baya mun dan yi sa'a a karamin hukuma ta mun samu dattijo ya jawo wakilci mu a majalisa datta wannan wanda kwararre ne akan harkokin tafiyarwa da aikin akanta ita kokari yana ka aika ya kawo ta computer center ya kawo motar kai gawa ya dinga taimakon makarantu ya dinga tashi kuma a majalisa yana magana amma da yake shi ba irin wanda suke so bane su na can kasan kasan wallahi sai da aka dade shi sai aka aika kuma wanda shi je mai da majalisar kasuwa sai mai da wani bangare na sana'arsa ta mai daga nan kuma da aka zo aka yi juyi aka yi juyi sai muka aika wanda shi ko muke zaton yana da kwarewa tun da ya shekara da shekaru a majalisar jiha amma shugabancin ta yayi to ni dai ban ga yana tashi akai akai magana a majalisa ba ban sani ba ko har yanzu bai fahimci ta kasar ba ne to gaskiya fi sabilillah ya kamata talakawa masu kwa'a malaman makaranta tun da kan secondary ku ne kuke da dama dama na fara maka gaskiya an rakiya ne wanda anan tushe yake amma an bi gini ta ranza ne ku dinga fadakar da dalibai tun da cewa ba dadi albashi babu babu ba jin dadi ni ba na manta da babban malami na makarantar secondary wallahi malam kabir ka ba karatun da ya koya mu wallahi ni har yanzu ba da ya koya mu yawa Allah ya kara malam kabir ka ba lafiya ya koya mu abubuwa da yawa wanda wallahi su suka zama mun dan ba na je college ya ga fage shiga jami'a na dora ba zan manta ba akwai malam malam dan aboki wallahi shi ma ya koya mana karatun tarihi sosai mun tsaya wannan malamin guda biyu gaskiya su ne kashin bayan karatun mu a secondary to ya kamata talaka ka sani cewa kai kake aika irin waɗannan mutanen da suke zuwa suna neman kuɗi ba ruwan su da irin dokar da za a ba ma fahimta da suke ba ta zo ta wuce masu amfana su amfana to an kana magana za a kwashe dukiya akai Lagos to kai ma dan Kano kai kokari tun dukiya ta zo Kano ta zo arewa in dukiya ta je Lagos ta je kudu in ma haka din ne kuma malaman mu wanda ba ku da ilimin abin malaman addini ku daina saka bakin ku akan abin da ku sani ba domin jahilcin ku ne yake bayyana karara yanzu zamani ne na mutum kawai da ya kufa abin da kuka faɗi ya sa a na'urar Google translator za ta fassara masa sai ku je ku ji kunya sai ku je ku ji kunya alaji wani san tara jama'a wani san a san ku sai ku je ku yi bambara ma to abin da muke fata dai anan wajen talaka sani wannan dokan ni ina gaba shi ba ita bace abin da ya kamata a maida hankali a yanzu a maida hankali akan batun ya za a samu maslaha akan tsadan man fetur ya za a samu maslaha akan tsadan abinci ya za a samu maslaha akan tsadan makaranta ya za a samu maslaha wajen ba da ilimi ya za a samu maslaha wajen fahimtar inda kasar ma ta gaba domin kasar ma ba ta da alƙibla ba ta da alƙibla to kada ku manta ku like ku share sannan ku subscribe to Time Based TV Africa sai kuma da lokacin